So guys, subscribe SKTV Plus for more latest videos. Iyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta yi magana akan aure mara iyaka. Jama'a sun yi mata martani. Iyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Zahra, ta bayyana ra'ayinta game da abin da ta ɗauki aure a wani sako da ta wallafa a kafar sadarwar zamani. Matashiyar ta bayyana yadda aure yake nufin soyayya mara iyaka ta kowane siga, amana, haƙuri da sauransu. Sai dai kuma masu amfani da yanar gizo sun yi martani game da ra'ayin Zahra kan aure, yayin da wasu daga cikinsu ke ƙalubalantar ra'ayinta. Ɗaya daga cikin 'ya'yan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Zahra, a kwanan nan ta sanya mutane a shafukan sada zumunta tattaunawa bayan ta yi wani wallafa inda ta bayyana yadda aure yake a gare ta. Zahra ta wallafa wani bidiyo inda ta tara mutane da dama don bayyana ra'ayinsu game da aure, yayin da wasu daga cikinsu suka bayyana shi a matsayin mai ban sha'awa, wasu kuma sun ce aure na nufin yarda da sauransu. A rubutun da ke ƙasan wallafar, matashiyar ta bayyana nata ra'ayin kan lamarin. A cewar Zahra, aure a gare ta yana nufin soyayya mara iyaka ta kowane siga. Bata tsaya nan ba, ta kuma bayyana aure a matsayin haƙuri, amana, abota da kwanciyar hankali. Ba da jimawa ba, wallafar ta yaɗu a shafukan sada zumunta, kuma hakan ya sa 'yan Najeriya bayyana ra'ayinsu game da batun. Wasu daga cikinsu suna ganin cewa bai kamata Zahra ta yi magana kan soyayya mara iyaka ba saboda tana auren mai kuɗi. Kaɗan daga cikin martanin wasu: babu wani abu kamar so mara iyaka sai ɗa ga zuwa mahaifiyarsa. Kin auri biloniya kuma kina magana akan soyayya mara iyaka? Ku ajiye mana sakonninku domin tattaunawa akan wannan batu na Zahra Buhari. SKTV Plus ta kuce.